Shin kun san manyan malaman da ba sa goyon bayan ƙasar Falasɗinu kuwa? Ƙasar Falasɗinu dai ƙasa ce da ke cikin yankin Asiya, yankin Gabas ta Tsakiya. Sannan kuma idan ba ku manta ba, wannan ƙasa an daɗe ana rikici tsakaninta da ƙasar Isra'ila. Manyan malamai daga ƙasar Najeriya dai wasu kansu ya rabu, inda wasu suka fito suka bayyana cewa ba sa tare da wannan ƙasa ta Falasɗinu, duk da cewar musulmai ne. Daga cikin manyan malaman akwai Sheikh Dr. Idris, malamin da yake da ra'ayi na musamman a tarihin rayuwarsa. Sheikh Dr. Idris dai ya kafa hujjar cewa kusan mafiya yawan 'yan wannan ƙasa 'yan bid'a ne da kuma 'yan shi'a. Ga dai Dr. Idris ɗin dai da bakinsa. Ƙasa ta raba su amma kafirci ya haɗa su. Hatta Indiya Yahudawa suke goyon baya. Ƙasar Indiya tana goyon baya Isra'ila ne in ba ku sani ba. So bid'a ta zo ta raba kanmu. Sakamakon raba kanmu sai zanto taimakon da za a bawa wanda yake kiran kansa musulmi ya ragu. Wanda kana jin tsoron mai da yake baya. In ka yi taimakon an ci nasara. Amma Iran kamar da na faɗa tana taimakawa Hamas ne saboda 'yan shi'a ne. In baka gane ba, ai ga Afghanistan sun haɗa boundary da Iran kan iyaka suke. Lokacin da ake jihadi da Afghanistan suke da Rasha, Iran ta taimaka? Ba ta taimaka ba. Me yasa? Saboda majoratin su ahlus sunna ne. Ba ta taimaka ba. Ba ta taimaka ba. Saboda ahlus sunna ne. Kuma kaba ɗaya suke to ya kai take taimakon Falasɗinawa su amma saboda 'yan shi'a ne majoratin su. Kuma inda aka ba gwamnati yau a nan ta 'yan shi'a da aka ba da ƙarƙashin Hamas ne gwamnatin shi'a ne. Kamar yadda a Lebanon inda aka ba gwamnati Hamas ce a Hizbullah ne ko mu ce Hizbul Shaitan su za su zama gwamnati. Kaga Iran kenan za ta juya su. Saboda hakan nan bid'a ta raba mu, ta rage mana ƙarfi, ta kawo mana ƙasƙanci a duniya wanda ba za mu iya haɗa kanmu ba. A nan Najeriya yanzu kanmu haɗe yake? Wai a musulmin Najeriya kanmu haɗe yake? Akwai ɗan ɗariƙan da yau yana fata in mutu. Akwai 'yan shi'an da yau suna son mutu. Da yau wani ya kawo min hari kana ga za su taimake ni? Za su ɓace ni? Kai da Idan ba ku manta ba, marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam ya daɗe yana ba da tarihin wannan ƙasa kamar haka. Menene takaitaccen tarihin wannan ƙasa? Filistin ƙasa ce daga cikin ƙasashen da suke cikin yankin Asiya, bitahdid yankin Gabas ta Tsakiya. Tana da iyaka daga arewacinta da ƙasar Lebanon, daga kudancinta ruwa ne, daga yamma ta iyaka da ƙasar Misra, kamar yadda daga ɓangarenta na gabas ta yi iyaka da ƙasar Siriya da kuma ƙasar Jordan, kamar yadda kuma ta yi iyaka dai da babban teku daga ɓangarenta na kudu. Ƙasa ce da gurbin da take kai a iya ƙirga shi a matsayin zuciya a jikin bil'adama, haka gurbin da Falastini yake idan an kwatanta shi da ɓangarorin duniya, haka matsayinsa yake. Ƙasa ce da take da ɓangarori na yanayin ƙasa daban-daban. Akwai manya-manyan duwatsu kamar duwatsu na Aljalil da duwatsun Nablus da duwatsun Karmal da duwatsun da suke da makwabtaka da birnin Kudus da duwatsun da ake kira Khalil. Galibinsu duwatsu ne waɗanda suke lullube da itace kwarrashar abin sha'awa. Yanayin ƙasa ne galibi mai daidaitaccen yanayi, sannan tana da ɓangarori da suka shafi shimfiɗaɗɗiyar ƙasa wadda babu kwazazzabo a cikinta, sannan ba ta da alaƙa da Sahara.
a irin wannan yanki ne ake noma dangin kayan lambu masu tarin yawan gaske, kuma akwai albarkar ƙasa a wannan sasannin, wajen garin su Akka da Haifa da Yafa da wajen zirin Gaza ko mu ce garin Gaza, kuma da Haifa da Yafa da su Akka ɗoriya akan cewa suna da shimfiɗaɗɗiyar ƙasan da ba ta da duwatsu, kuma suna makwabtaka da teku. Dukkaninsu wuri ne da suna da tashoshin jirgin ruwa, wanda ke nuna wuri ne kenan da za a iya yin zirga-zirgar kasuwanci, domin akwai shige da fice na jiragen ruwa da ke ɗauke da haja ta kasuwanci. Daga bangaren arewa a ƙasar Falastin, galibi dazuka ne wanda ba su da dausayi masu yawa, amma daga nan ne aka samu katon gulbin nan da ya keto daga kasar Jordan har ya shigo cikin kasar Falastin wajen garin Sahola da su Tabriya. Amma dangane da mazauna wannan kasa, tun a da lokaci mai tsawo mazauna wannan kasa 'yan kabilar Kana'an ne, kuma suna zaune ne a ɓangaren ta na yamma, nan suka fi mamayewa. Waɗannan mutane tarihi ya nuna su ne mazauna wannan ƙasa tun shekaru 3000 kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Yaren Kana'an yare ne da yake da alaka da larabci ko kamanceceniya da larabci a da dama daga cikin ɗaiɗaikun kalmominsa. Shi ya sa ma waɗansu masana tarihi suke kiran yaren Kana'an da cewa lugatun arabiyyatun kadima, luga ce ta larabci irin na da, wanda ta ɗan sha bamban da larabcin yau wanda alkur'ani ya sauka da shi. Amma akwai kamanceceniya mai yawan gaske tsakaninsu da harshen larabci. Galibi garurukansu da aka sanya musu suna da yarensu, wanda har yanzu suna ansa wannan sunan, akwai Askalan, garinsu babban malamin nan al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani mai littafin Fathul Bari sharhin Sahih Bukhari. Akwai garin Gaza wanda muke cewa Gaza a Hausance. Akwai garin Ariha. Dukan waɗannan asalin garuruwa an sa musu suna ne da yare na harshen Kana'an, duk da cewa Yahudawa a yau suna yunkurin canja sunayen waɗannan garuruwa da yarensu don su nuna asalin garin su Yahudawa ne suka kafa su, don su batar da tarihi, su ɓadda sawun tarihi ta yadda 'yan na baya idan sun zo ba za su san su wane ne asalin waɗanda suka assasa waɗannan garuruwa ba. Sannan daga baya sai mutanen da ake kira Ibraniyawa, suna yare na biyu daga cikin mazauna yankin Falastin a yau, wanda su kuma Ibraniyawa asalinsu daga ƙasar Iraki suke. Ana danganta tarihin zuwansu da hijirar Annabi Ibrahim alaihi salam daga wancan yanki na ƙasar Iraki zuwa nan yankin da ake kira al-Ardul Mubaraka, wanda shine inda Falastin take a yau, wanda bayan mutanensa sun yi gurin jefa shi a cikin wuta, Ubangiji ta'ala ya tsamar da shi daga kaidinsu, ya umarce shi da yin hijira zuwa can wannan kasa mai albarka. A cikin alkur'ani an ambace ta kasa mai albarka, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala ibrahim wa aradu bihi kaidan fajalnahum al-aktharin wa najjaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. Lalle man ce ta annabi Ibrahim alaihi salam shi da annabi Lut mun sa su sun yi hijira sun bar kasar Iraki zuwa ga wata kasa mai albarka, wato ita ce kasar Falastin. Malaman tarihi da dama suna danganta zuwan yaren Ibraniya da hijirar annabi Ibrahim zuwa wancan yanki, wanda kuma yaren Ibraniya idan mun bi diddigin su daga nan ne inda Yahudawa suka bulbulo, domin
ibraniyancin in an danganta cewa annabi ibrahim da shi ya rinka magana, kaga shine mahaifin annabi ishaq, wanda annabi ishaq shine mahaifin annabi yaqub kuma shine kaka na su yahudawa gaba daya, dan shine isra'il, wanda zurriyar gidansa family 12 ake kiransu da suna banu isra'il, wanda yahudawa na cikin su. Kaga asalin su daga kasar iraki ne zuwa wancan yanki, kamar da tarihi tun na da ya tabbatar. Wannan a takaice abin da yake da alaka kenan da dan takaitaccen tarihi da yanayin mutane a wancan wuri. Gabar magana ta biyu, sai yadda aka yi musulunci ya bude wannan yanki na Falastin. Tun lokacin annabi sallallahu alaihi wa sallama na da rai, baradan musulunci da sojoji da annabi ke turawa don kai farmaki zuwa ga inda kafirci yake don yada addinin musulunci sun fara kai koruwa zuwa yankin kasar Sham, wanda a wancan lokaci na da idan an ce Sham ta shafi hatta yankin da Falastin din take a yau, wanda a wannan lokaci an yi yaƙe-yaƙe a lokacin annabi na da rai, kamar yakin da ake kira na Daumatul Jandal, wanda aka shekara ta 5 bayan hijira, kamar Sariya wato rundunar yakin da annabi baya ciki da aka tura zuwa Mu'ta a shekara ta 7 bayan hijira, kamar yakin Tabuk wanda manzon Allah da kansa ya shugabanci runduna da ta kai kora wannan yanki a shekara ta 9 bayan hijira. Sannan daga ƙarshe Falasɗinawa dai da dama sun rasa rayukansu a sakamakon wannan rikici da yake faruwa. Muna addu'ar Allah Ubangiji ya kare musulmi da musulunci a duk inda suke. Allah Ubangiji ya kawo musu ƙarshen wannan masifa da bala'i.